wane damu sa wane kura wane boka wane tsafi wane aljamma idan aiki malam nasir ikon Allah gwamnan Kaduna bawan Allah mai ruwan sausuna ya girmama to Allah yana bayan nasir Allah yana bayan ka wane damu sa wane kura wane damu sa wane kura wane boka wane tsafi wane boka wane tsafi wane aljamma idan aiki wane aljamma idan aiki kabir tabaraka bi yasin karika Allah karika annabi ka kuma baka da tsoro malam ai ko kusa baka da tsoro malam ai kin gwamnati taki taki to ka ta ga mata kai malam ga kuma baka da tsoro malam ka shiga ka fita kai musu zarra dan babban aiki sai malam ai ko kusa baka da tsoro malam sai sai ka bar maka haka ka daukaka can sama har kasa dan can malam ga kuma baka da tsoro malam koshin jirgi ka kula mali ya goma dan Kaduna babban naki ya mai kayar da wane damu sa wane kura wane damu sa wane kura wane boka wane tsafin mai ne boka wane tsafin wane aljamma idan aiki wane aljamma idan aiki kabir tabaraka bi yasin karika Allah karika annabi ka kuma baka da tsoro malam sam sam baka da tsoro malam ai ko kusa baka da tsoro malam babban fili babban doki gwamnan Kaduna na kan sidi ga kuma baka da tsoro malam mai ayyuka ne bisa tsari duk ya tsabtace birnin kedi ai ko kusa baka da tsoro malam ba za mu wani ga malam ba bar su kaje ya za ai su iya maka ba malam ya saka ne za su da kada a cikin tafi bar su kaje ya za ai su iya maka ba malam wani ya saka da za su rigima da daya za su kaje ya za ai su iya maka ba malam ku ce musu ai banci shine makwaran lissafi bar su kaje ya za ai su iya maka ba malam ku ce musu ai aiki ne shaidar gwamnati kirki wane da musu wane kura wane boka wane tsafi wane aljamma idan aiki wane aljamma idan aiki malam nasir ikon Allah gwamnan Kaduna bawan Allah mai ruwan sausuna ya girmama to Allah yana bayan ku ce Allah yana bayan wane da musu wane kura wane da musu wane kura wane boka wane tsafi wane boka wane tsafi wane aljamma idan aiki wane aljamma idan aiki kabir tabaraka bi yasin karika Allah karika annabi ka kuma baka da tsoro malam kai tun can baka da tsoro malam ai ko kusa baka da tsoro malam Allah dai ya daba Allah dai ya daba tashi dai buldoza tashi dai buldoza buldu dai dan karuna kai garmi kai babban su kai ne ka fito a cikin su kuma ka bambanta halin su tafiya dai malam aiki dai malam Allah dai ya kama sace in an je daji shi al sarki dai a cikin su daukawa buldoza daukawa buldoza kama dai jirgin sama dauki mutun dau har kayan sa dauna dai dai nasaru ba dai mutun bagadin karshen ka Allah dai ya kama amin Allah dai ya kama amin ko sun zo an zo ka ko sun yi an zo ka eh sun zo an yi ka un ba su so ba ana kaunar ga ya musu kama dai buldoza haka kama wa buldoza lai lai mota mota da kudin sai kaga sun sawa kokin ka kamawa buldoza kamawa buldoza dama kai kakkai taki annoma an kai aiki jirgin sama ta sha'awan kamalan malam bafara Allah Allah gabar gabar Allah gabar gabar madalla dai mala madalla dai mala tafiya haka ba ta rago ba banga rago ya kuri zago ba ta jima haka wanda alo ba ba kuma danna karbi taro ba wani sai ka ji an ce malam ba kuma za shi bi allo ba wani sai ka ji an ce gwamna ba kuma dan ya dauki salo ba wani sai ka ji an ce sarki ya sarki bai dauki aro ba madalla dai malam madalla dai malam wannan dai wani sako ne bashir sa'ilu ya sai mu fade shi
wannan dai wani sako ne bashir sa'idu ya sai mu fade shi jirgin taho can limami na tazarcan mala tubab sistab na kaduna ga kada kiwa ga kada zaki ga kada kayan aiki na shirin karje tafiyar malam ya haka ne ya za a yi adiya maka ne nasir dar na fadi karfi na mutun tare ne wasu ma sun ce dozin da mutun tare ne ya mu muje bana kam tafiyar haka ne malam Allah ya samu dace amin.